labarin yana da matukar muhimmanci gaskiyar al'amari domin matan nan ta yi asalin hakuri, ta yi asalin kokari. Shi yasa nake maimaita labarin nan kuma in sake maimaitawa. Mata ce da mijin da ita da kawarta suka zo suka zauna da wannan kawarta ta aka ce sun yi makaranta tare. Bayan sun yi makaranta tare da wannan kawata ta suna zaune kenan sai ranan sai ta ce wa mijinta za ta tafi biki. Ta ce wa mijinta za ta tafi biki sai mijin nan ya ce to za ki tafi biki amma ni ba zan samu daman kai ki ba. Sai ya dauki kudin tasi ya bata. Ta kama hanya ta shiga tasi ta tafi tana zuwa gidan biki sai ta gama da kawarta da suka dade ba su haɗu ba a gidan biki. Sun haɗu da kawarta ba su dade ba aka yi ta ihu dai aka yi ta murna dai aka yi ta runguman juna aka yi ta fama hakan nan. To da aka yi wannan lokaci na zuwa sai ta ce ke har yanzu baki aure ce wallahi ni ban yi aure ba yanzu ne ma na samu wani yana nima na yana so ya aure ni muna maganar aure da shi an jima ma shi ya kawo ni amma an jima ma zai zo ya dauke ni. Sai wannan din ta ce ayya ni ku kin ga an jima ma zan kama hanya ta wata kila ma ba zan ganshi ba. Ta ce mijinki ne zai zo ya dauke ki. Ta ce a'a ta ce tunda ba mijinki zai zo ya dauke ki bari mana mu sauke ki a gida. In ya zo da yamma ta ce to ya zo da yamma sai kawarta ta ce mata to ga fa ya zo mu tafi. Ta fita waje sai ta ga motar mijinta ya faka. Ta daga ido sai bata yi komai ba ta rike dai a zuciya bata ce komai ba a cikin zuciyarta. Ita ce to ya canza tunani ne amma waye gaya mishi cewa ina cikin wannan gida waye gaya mishi ina cikin wannan gida har ya kama hanya ya biyo ni cikin wannan gida. Shikenan sai suka je kawai ta ce zo mu je suka je sai ta ce to ta introduction this is my friend the one I've been telling you about kaza mace who friend me suka zo na suka yi. Sai kawai sai ya tsaya gigam ita ta san yalla bai ina yi ni lafiya ina gajiya ba gajiya kaza suka gaisa. Bayan sun gaisa da yana ɗar matarsa ta shiga bayan mota budurwa da ake take ikirari za ta aure shi ta shiga gaban mota. Mata bata taba nuna budurwar wai mijinta bane. Suna tafiya ana magana ne sai dai ya ce guilty conscience ya kama shi ya rasa me zai yi. An kama hanya tana cewa kawai nuna masa to ina zai sauke ki. Ta ce a abinan aka je aka sauke ta. Ta shiga gida ta fara kuka. Can dai ta samu rigar nutsuwa ta samu nutsuwa a jikinta. Abin da ya ce a dafa masa ta yi kokari ta dafa masa ta sa ta aje ta yi wankanta ta yi kwalliyarta ta sa turarenta ta yi komai ta bar wa al'amarinta wa Allah ta dawo normal domin ta yi imani da idan ba ta yi haka ba shedan zai fantala a cikin wannan gidan wallahi ta kasa samun nutsuwa. Kawai sai ta zo kawai ta mai da komi ba komi bane ta kwantar da hankalinta ta shiga sharholiyarta ta yana ta yin abin da take. Sai can ya dawo ya haɗa rai irin shi ga namijin nan ya dawo ya haɗa rai. Ta zo ta ɗauko abinci ta jera masa ya zauna ya ci. Bayan ya zauna ya ci abinci ta jera masa ya samu abinci ya zai ya ci abincin karan ya fara caccakala kwanan cin abinci yana caccakala ya gama caccakala kwanan cin abinci. Shikenan sai ta kwashe ta kawo mishi ti dan yana bukatar shayi sosai. Ta ɗauko ti ta kawo masa ta sake jera masa. Bayan ta jera masa ti sai ya ce ba zai sha ba ta zo ta tattara ta kwashe ta tafi. Kwana ɗaya bata ce masa komai bata kuma canza ba. Kwana biyu bata ce masa ba bata canza ba. Kwana uku bata ce masa bata kuma canza ba. Sai a rana na uku ne ko na hudu sai ya ce mata amma ni ba na son munafunci idan zaki fito kawai ki zo ki faɗa abin da yake ranki. Let me have rest of mind. You are making me not comfortable. You are making me not comfortable. Kaza ya dinga hada masifa. Shikenan sai ta kalle su sai ta yi dariya da ya ga fa babu sarki sai Allah mata fa ta ki ta yadda da masifa sai kai fara tara abokanai ne ya fara tara ƴan uwa su zo ya mata laifi a zo a roge ta ya mata laifi. Kun ga wannan matan ta isa mata mai dabara domin dabara ne kawo ta zuwa wannan matsayi. Idan ba ta mai da al'amarinta wa Allah ba ta mai da komai ba komai bane to wallahi da wataƙila garin bala'i da masifa sai ya sake ta ya tafi ya je ya auro kawar. To yanzu kuma wataƙila saboda kunya da nauyi ba zai sake sa ta ya koma wannan ba domin bata nuna wa kawar ba ma kuma sa'annan mutuncinta da kawarta yana nan. Mutuncin da kawarta bai rabu ba domin kawa bata san mijinta bane. Kuma kawa ta yi niyan taimakon ta ne da alkhairi. Sa'annan shi mijinta bai ga dama ya taimake ta ba amma gashi cikin ikon Allah da rahamarsa da kudarsa Allah sai ya bata mijin a hannu ya bata Allah ya sa ya kama shi. To idan kika zama mai hakuri a rayuwarki Allah subhanahu wataala zai miki yaki. Wallahi mata mu ji tsoron Allah mu yi hakuri. Abubuwa kan suna faruwa daban-daban abubuwa suna faruwa daban-daban bila adadin wallahi bila adadin amma mu sani cewa ba yanda zaki ki samu aljanna wallahi kina kan gadonki a kwance ki ce yau zaki samu aljanna kina
kan garin ki a kwance ba zai taba yiwuwa ba in har aljanna kike nema. Kuma an ce wannan mazan da muke aure su ne aljannan mu ne na karkashin kafan su. Allah subhanahu wataala ya riga ya ba su wannan darajar, ya riga ya ba su kima. Ko mun ki ko mun so dole mu kasance masu haƙuri, masu tsoron Allah, masu bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kafin fa mu samu riba, kafin mu samu wannan abin da ake nufi mu samu matakalan da zamu taka fa zuwa aljanna. Don haka dole mu zamanto masu tsoron Allah, dole mu zamanto masu bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu zamanto masu haƙuri da juriya. Idan ba haka ba duk abin da muke nema na riba ba za mu taɓa samu ba. Da fatan wannan darasi zai yi amfani ga dukkan wanda suke saurara. Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi a cikinsa. Allah subhanahu wataala ya ba mu juriya da haƙuri. Allah subhanahu wataala ya sa mu amfana ga baki daya. Allah subhanahu wataala ya sa wannan ya zame mana sanadin shiga aljanna albarkacin fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.